Juna ne? Ake ciki ne. Ya Allah shiga gidan nan ka ce ana magana Hafsa masa. Allah ya yi shi. Allah ana sallama da Hafsa. Wai man ji wai. Sai Wai shi. ban san shi ba. Ka ce mai ana masa magana. Allah ana ma magana. Wa yake magana? Aja. Wannan guy din ne? Adon na gode boy. Juna ne? Alagora. Ya ake ciki ne? Ya Hafsi tana ciki ne Allah? Wace Hafsa? Hafsi mana so Hafsa ta gidan nan. A wannan gida ba Hafsa ya yi. Ya za ka ce ba kai an yi kowa mai gadin awakan gidan ba ne? Ka duba rigar ka baya kana cin ba ta nan a jebo ta yarinya tana ina to ina ta je? Mai gida wannan kai tun da kake nan baka san a gidan nan ba? A ni ban san ka ba. Ne kawai Hafsi na sani a gidan nan. A wani wanda sani ba. A gidan nan ba Hafsi sai dai Hansatu. Hansatu kuma? Eh. No, I know. Ya yarinya tana gidan nan kuma ta mun kwatance kuma na zo kana ce mu ba wai Hansatu kuma na ruwa san tu ina Hafsa na zo. To Hansatu da yanzu haka nake gaya mata ta furga sun tafi kiwon shanu. Waye tukun kake ce mun sun tafi kiwon shanu Hafsan ko kuma Hansatin gidan naku? Hansatu An yi kowa mai gadin awakan gidan ba ne kuwa? a'a. Ya Ya ka duba kake ce mun kai ya Hafsa ne? baka gani ba ne? Ni ban ganka ba. Ya ga kana ga zabi da kai kana ce mun kai ne Hantu. wannan durugan mu. Arado duk rugan mu wannan ba wanda fi ni iya wanka ni ne gai. Sauko ka ji mana. Da Allah ka gaya musu kani da Allah. Hafsan gidan nan din ne ko kuma Hansatin ne sunanta? Gaskiya dai aini din yayanta ne. Kanwata ce. To kai din ne ya Hafsa? Wallahi kanwata ce. To Ai amma baka gani ba ne? kai yi ba yadda ba gaskiya. To yanzu dai yadda ake shiki. Magana ta gaskiya. Hansatu yana ruga yana kiwo. Ni ma yanzu ina gamawa zan wanke kafa na in tafi. Na za ka tafi? Ruga. Allah ya tafi da Allah. Ka zo ka mun wani wai ya za a aikace mu Hafsa wai ta tafi kiwo ne. Ya za a yi ne yadda to? Hafsa Malam da Hansatu. ka yaƙuri ka ci gaba da kiwon awakan gidan nan kawai. Washi ya zo washi ya sha hulan sha juya ta baya. Kuma washi gaye wai yana shan Hansatu. Wai yana shan mun Hafsa. Ai ba wani Hafsa a gidan nan wai kai gaye. To akwai gaye iri na duk gurgan mu na ga ma ni ta ko iya wanka kana mun wani irin magana. Kai da Allah bari ma inda in ga ya kado. Wallahi sai na ga ya kado dan shi Hansatu tana zuwa tana kula wasu 'yan iska wanda suke juya hulan shi a baya.